Raran waka nan ya yi arzikin gashi nan yana tafiya da farin kaya. Raran waka gashi nan yana tafiya da farin kaya zai tsallaka da shi da security shi. Gashi nan zai tsallaka. Gashi nan zai tsallaka rara ne da farin kaya gashi zai tsallaka kwata. Allah ya taimaki rara, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya kiyaye, Allah ya sauke ku lafiya. Sai ga duniya ta ku gaskiya yawa ga yi can ya wuce raran waga kenan gaskiya wata mota ne ta arzikin ga can wata babbar mota mai tsada kun ganta sanadiyar motar ne ya tsaya kallonta kun ganta ga ta nan wannan a Abuja kenan daidai kan hanyar airport road kafin a ƙara salugwai wajen shoprite yanzu haka raran shi ne wuce a wannan motan Prado a can ya tafi ya kama hanyar airport. Allah ya kiyaye wannan motan ita ne ta ajiyar sanadiyar ta ne ya tsaya.